sati biyu ko uku da suka wuce na shigo wurin nan na zagaye gonakin alkama mun yi yawo da manoman wurin nan mun yi wasa mun yi dariya mun yi wa Allah godiya ko mun yi addu'a a wannan zuwa da nayi suka ce mun ga alkama ta kai alkama amma suna buƙatar injin yanka da kuma injin cashewa nace da yardar Allah kafin ku fara yanke alkama za mu samu inji to yau ranar cika alkawari ce na dawo da wannan alkawari da nayi muku saboda haka domin aikin nan yayi sauri ai sauri a yanke alkama sannan a baza shinkafar rani kuna buƙatar injina da abin cashewa da za su sa aikin nan yayi sauri yanda ba za a makara a shuka shinkafar rani ba to da yadda Ubangiji mun sa an ɗauki matasa guda 300 wanda za su je kowace cluster da muke ita akwai matasa biyu ko uku masu wannan inji wanda kuma ana kyautar san injin da awa ɗaya zai iya hekta ɗaya to a lissafin da muka yi jejjer Allah idan an haɗa da wa'ancan injina da muka bayar da a wuraren da aka yi waccan cluster to za mu iya yanke alkamanmu mu ɗura a buhu cikin ƙanƙanin lokaci bayan wannan mun yi alƙawarin kawo a injin sheke ta maimakon bugawa a drum wato thresher shi ma da yadda Allah wannan alƙawari ya cika mun ɗauki samari guda 20 wanda za a raba a cikin waɗannan clusters ɗin injin thresher wanda yake yin 2:30 a cikin awa ɗaya bayan wannan mun ɗauki yara 30 wanda za a ba su injin shekar shi ma wanda yake yin 10 cikin awa ɗaya domin a lissafin in Allah ya yarda za su iya yin wannan aiki zuwa wannan lokaci a tunaninmu kuma yanda muka ga tsarin noman ya fito bayan manoma sun yi dariya su ma samari da za a empowering muna tunanin da karanta muka fara wata uku da ya rage ya wuce zuwa shekara biyu yara masamari za su sami abinda za su rike da kansu kimanin yara 10,000 a baluchen na shinkafa da alkama kadai daga planters zuwa transplanters zuwa harvesters zuwa threshers zuwa rice mill zuwa paddy vendor zuwa wheat vendor zuwa rice vendor kamar yanda muka kawo abin sheke da gyara shinkafa muna nan tafe da injinan da za su gyara ridi su fidda kasa su gredin dinsa yanda in an je kasuwa ridin mu zai mutunci zai yi girma kuma magana algus ta kare magana zuba kasa kuma ta kare bayan wannan muna kokarin bude daji da zai kai hekta 3,000 zuwa 4,000 a wurare daban-daban yanda saurayin da yake son noma ba shi da gona zai shiga tsarin cluster mu idan yayi shekara 1 yayi ta 2 ya samu jari sai je sai tasa gonar sai ko musawani sannan ina so in muku albishir manoma da baba Buhari ya ce ayi na ɗaya dai kamar yanda kuka taba ji ya sa a kawo taki tan miliyan 1 na damunan bana kuma takin nan kar ya wuce 2,500
yanzu haka mu mun fara dauko kusan 10 dubu tsakanin jiya da shekaran jiya a irin wannan take. Ko mu kafin damunan ma za mu ba da shi a ranin nan da yadda Allah. Sannan baba Buhari ya ce a dada kai muku. Din yanda zai yi a samu yanayi ta ba za ku noma ba ku rasa mai siye ko ku noma a zo ana ba ku ƴan kuɗi kaɗan zai taimaka ya tabbatar farashi ya inganta na yanda manomi ba zai kuka ba. Na ji samu report daga wajen manoma satin da ya wuce. Alkama ta fito ta fara a 25 a kasuwar Hadejia. Ta dawo 22 har ta koma 15. Muka ce manoma su dakata. Na ruga na tafi Abuja. Na buga baba waya yana London. Na ce baba manoma na kuka. An sa sun yi alkama farashi ya dawo 15,000. Ya ce mun ga yadda za a yi ga yadda za a yi. Da yadda Allah za mu koma ran Litinin za mu zauna za a fidda farashi na ƙasa yanda ba zai kasa 18,000 ba. Bayan wannan baba ya ce din yanda za mu yi mu nemi iri a ajiye wanda ba za mu yadda ya kai yanda kuka san iri bara ba 30,000 da wani abu. Domin idan an zo shekara mai zuwa za a sa alkama a lissafa farashin da aka sa ya zama an samu sauki. Bayan haka manoma shinkafa na rani baba ya ce a ƙara faɗin gona. Ya ce a ƙara faɗin gona ko da yake yanzu ba sai mun gaya muku ba. Dan yanzu ina cikin mota da wani manomi wanda ya ce albashinsa da ambasada na shekara ɗaya bai kai ribar da ya ci ba bana a noman damuna. Wannan ya nuna cewa idan muka dage idan muka maida kai za mu rike kanmu za mu rike ƙasar nan za mu sa shugaban ƙasa ya alfahari da mu. Kuma ya ce ɗana Muhammadu Badaru ka je ka ja jagorancin noma a jajigawa duk abin da kake so da zai taimaki manomanka ka zo an yi an gama.